Assalamu alaikum. Sunana Nura Tasiri. Kamar yadda muke kawo muku al'amura da suka shafi sinadarai da muhalli. A baya mun ta yin bayani akan sinadarai da suke cutar da bil'adama kai tsaye. A yanzu kuma za mu fara bayani akan sinadarai da suke da amfani a jikin bil'adama. A yau za mu fara bayani akan sinadarin iron. Sinadarin iron shine kashi 5 daga cikin sinadarai da suka haɗu suka yi a can ƙarƙashin ƙasa, kuma shine na biyu mafiya yawa bayan aluminium. Bayan haka manyan duwatsu da ake kira da igneous rock su ma kusan kashi 5 na wayannan duwatsu duk sinadarin iron yana cikinsu. Bil'adama cikakke yana da sinadari na iron a jikinsa gram 4 zuwa da ɗigo 5. Sinadarin iron shine kashi 65 na sinadarin hemoglobin. Shi hemoglobin shine wani halitta da take ɗaukan iska tana zagayawa da shi a jikin bil'adama. Bayan haka ana iya samun sinadarin iron a nama, kwanduwar kwai, karas, kayan marmari, sannan da korayen ganyaye da alkama. Duka waɗannan abubuwa ana iya samun sinadarin iron a cikinsu. Iron yana da amfani a jikin bil'adama, domin rashin iron a jikin bil'adama yana kawo wani ciwo na ƙarancin jini wanda ake cewa anemia. Saboda haka wannan shine sinadarin iron. A biyo mu a bidiyo na gaba domin samun wani sinadarin mai amfani ko dai mara amfani ga jikin bil'adama. Assalamu alaikum.